Wai kuna da labarin cewa duk duniya yanzu magana ake yi akan 'yan wasan jamhuriyar musulunci wato kasar Iran? Duk duniya a yanzu dai magana ake yi akan 'yan wasan jamhuriyar musulunci da suka je suka buga wasa a kasar America kuma suka tashi da maki, ma'ana suka ci wasan ba wai cin wasan ko kuma shigar su ne ya ba makiya mamaki ba ko kuma ya ba duniya mamaki ba. A daidai lokacin da 'yan wasan nan suka buga wasa, a daidai lokacin da suka ci, sun yi wani celebration wanda ya girgiza Amurkawa, ya girgiza manya-manyan Turawa, kuma ya zo ya girgiza manya-manyan Yahudawa, wanda sai yanzu ne ake ɗaukan abin ake yaɗa shi a kafafen yaɗa labarai, ake yaɗa shi a media, ana cewa wannan rashin mutuncin da cin mutuncin ya yi yawa. Jamhuriyar musulunci ta ciwa ƙasar Amerika mutunci, kuma 'yan wasanta sun ciwa ƙasar Amerika mutunci. A daidai lokacin da 'yan wasan jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran, ko ake ko ana so, uwa ga musulman duniya ga baki daya, a lokacin da 'yan wasan suka ci wasa, lokacin sun fito suna nuna haka, suna alama ta harba bindiga da kuma alama ta tashin missile. Wannan celebration din su kenan. To shine daga cikin 'yan jarida ko kuma in ce daga cikin manya-manyan ma'aikata, kuma in ce manya-manyan daga cikin kasar America suka fito suna Allah wadai da abin da 'yan wasan nan suka yi. Suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba a daidai da muke tare da maƙiyanmu, a daidai lokacin da a cikin shekaru da dama da suka wuce a 'yan kwanakin nan ba a taɓa yin wata ƙasa da ta yi mana asarar sojojinmu wanda aka dawo da su a akwatin gawaki, wanda har yanzu mun kasa fitowa mu nuna duniya adadin yawan sojojinmu da jamhuriyar musulunci ta kashe ba. Kuma a ce 'yan wasan da sun shigo cikin ƙasarmu sannan sun samu tarba wanda bamu ba dama yan tawagar kwallo sun shigo kasar mu, bai iya 'yan wasan kadai muka ba dama, amma a ce tutar jamhuriyar musulunci kasar Iran makiyar mu ita ce gabaki ɗaya ta cika cikin stadium din nan. A ce Amurkawa kuma suna goyon bayan wannan tutar, har suna celebration, suna murna da irin nasarar da jamhuriyar musulunci ta samu akan wannan wasan. Wa'annan dai mutanen ba su tsaya a nan ba, suka ce abin takaici, an kashe mana ɗaruruwan sojoji, an kunyatar da mu, an ɓata mana sojoji, an kunyatar da mu a duniya, sannan an dawo mana da 'ya'yanmu a akwatin gawa, sannan kuma 'yan wasan nan bayan sun ci wasa su zo suna nafsin irin kisan da jamhuriyar musulunci ta yi wa 'ya'yanmu, irin wannan kisan kuma suka zo cikin stadion suna maimaitawa a gaban kannanmu da 'ya'yanmu a cikin gidanmu. A gaban kannanmu da 'ya'yanmu a cikin gidanmu suka zo suna maimaita irin wannan kisan da jamhuriyar musulunci ta yi wa 'ya'yanmu wanda aka dawo da su a akwatin gawa. Suka ce wannan abin takaici ne, kuma wannan abun ba a taɓa yi wa ƙasar Amerika irinsa ba. Ba a taɓa yi wa ƙasar Amerika irinsa ba. To dalilin wannan wasan fa, nan take ana gama wasan, ƙasar Amerika ta buƙaci 'yan wasan jamhuriyar musulunci kar ma su tsaya su kwana a cikin Amerikan, aka ɗauke su a cikin jirage, aka yi manzuko da su. Dan ba a ma so su ƙara yin wani abu a cikin ƙasar irin wa'annan, yanzu ba za a sake wayoyin su ba sai lokacin wasa. Suka ce wannan abun bakin ciki ne, a ce dan wasa ya ci wasa ya zo yana maimaita irin abin da aka yi, aka kashe 'yan American, aka kashe 'ya'yan American, aka da su a akwatin gawa, kuma 'yan American suna murna, suna celebration. Wallahi Iran ta ci yaki, kuma Iran ta zama super power. Iran ta zama kanangaren bakin tulu, babu yadda aka iya da ita. Saboda haka a duniyar musuluncin ke ne, kuma a duniyar ma ke ce. Ubangiji Allah ya tsaya miki jamhuriyar musulunci, Allah ya dauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawo nan kan musulman duniya ga baki daya, ya nuna mana munafikan musulmai a haɗa da su, a gama da su a wannan kira zan yi ga mutanen arewa. Ba abin da za ku yi mana ku burge mu, ba abin da za ku yi mana ku tabbatar da cewa kuna kishin arewa, kuna kishin 'yan arewa, ba abin da za ku yi mana mu tabbatar da cewa yakin da muke yi akan arewa, da kuma irin tura bidiyon mu da kuke yi, da kuma irin resources din bidiyon mu da kuke yi, da kuma ba mu karfin gwiwa da kuke yi, wallahi ba abin da za ku yi mana ku burge mu illa iyaka ku guji duk wani abu wayanda wa'annan mutanen suka zo da shi, duk wani shiri wayanda mutanen nan suke cikin sa ku kalle sa. Sannan idan kun san kun yi follow ɗinsu ne, ku je ku yi unfollowing ɗinsu. Duk wani tunani da kuke tunanin cewa wa'annan mutanen da shi suke kafafa kuma sun dogara da ku ne, to ba abin da za ku yi su tabbatar da cewa abin da suke yi ba akan daidai suke yi ba, wallahi sai ku musu wannan abin. Muddin kuka ci gaba da biye su, kuka ci gaba da bin waƙoƙinsu, kuka ci gaba da bin shirye-shiryensu, kuka ci gaba da bin su a YouTube da komai, to wannan yana nuna cewa abin da suke yi akan arewa daidai ne, kuma kuna goyon baya.
to muna kira ga 'yan arewa masu kishin arewa wanda suka san meye arewa suke kuma jin zafin irin abin da ake yi a arewa sama da shekara 16 zuwa 17 abin nan ya ki karewa amma wannan mutanen sun ki yin abin da ya kamata yi. Yau da za mu haɗa kanmu tsintsiya madaurin ki ɗaya na ranzu da Allah da tuni an mamanta na matsalar tsaro a Najeriya amma da saboda iri-irin wa'annan suna nan sun zo ga baki ɗaya sun batar da komai kuma wai muna nan muna bin su muna bin shirye-shiryen su muna bin su a YouTube muna bin abubuwan da suka kawo to ba abin da za ku yi mana ku burge mu irin ku kaurace wa duk wani abin da wa'annan mutanen suka zo irin su Lawan Ahmed irin su mai sana'a irin su Abale irin da duk wanda kuka ganshi a tawagar rarara in dai kun ga mutum a tawagar rarara to ku gaurace dukai ko shago ne ku tabbatar da cewa wannan shagon akwai hannun jarinsa a ciki to kar ku sai komai a shagon ko tafiya ake yi ko ina ne ko shiri ne kuka ga wai ko da ma ba kamfanin su bane wani mai kamfanin ne ya dauke su ya sa su a cikin shirin to kar ku sake ku kallo wannan shirin kar ku sake ku kallo wannan shirin idan ma YouTube ne ku yi unfollow din shi baki daya ku yi reposting din shi baki daya duk inda suka raba ku guza wannan shi zai nuna mana cewa kuna kishin arewa kuma kuna kishin yan arewa kuma kuna kishin abin da ake yi a Maiduguri ya tsaya kuna kishin abin da ake yi a Zamfara ya tsaya kuna kishin abin da ake yi a Kano ya tsaya kuna kishin abin da ake yi a Kaduna da Katsina da Kebbi da Sokoto ya tsaya amma muddin za ku dinga bibiyan su da bibiyan YouTube ɗinsu da bibiyan shirye-shiryensu da bibiyan na rantsa da girman Allah wata nan sai an kama mutum a gaban su an yanka su rufe ido su ce ba su gani ba su ce kuma lafiya saboda ku suke ci da ku suke sha kuma yau rayuwar ku ake sawa cikin masifa kuma a haka kun nace kun ce dole sai su ku guje su walau YouTube ɗinsu walau waƙoƙin suka yi walau wani abin da kuka tabbatar da sun yi ku guda ku yi upload ɗin shi kar ku saurari su kai in ko gansu a layi ma ku jefe su saboda wallahi idan iyayenku sai gani an yanka a gaba sai basu gani ba sun wuce gaba da suna da kishin arewa da za mu gani a 'yan wannan 'yan tsakanin ku tura min wannan bidiyon ya tafi ko ina da ko ina kuma ina kira ga ai wannan